Bara in dau misali da wannan. Wannan mecece? Sinun, a'a, sinun. Me sautin ta? Me wannan? Shinun. Me sautin shi? Ba sha ba. Me wannan? Lamun ko? Me sautin shi? In ka ce la ka ba shi fata ne, in ka ce li ka ba shi harafi, harka kasara kenan. I, I, kenan a turanci yana da wannan sautin. Yanzu abin da nake so mu daura a karatunmu na jiya shi ne za mu fara amfani da sukun. A jiya karatunmu mun ce muna da abin da ake kira harka, akwai fataha, akwai kasara, akwai damma, akwai sukun. Wannan fata ɗin su ne in sun girmama sai a ce fatatani, kasratani, dammatani. Wannan sukun ɗin in ta nungu so biyu ta haɗu da ɗaya daga cikin waɗannan ita za ta ba da shadda. Sai abu na gaba shi ne madda. Duk rubutun da za ka yi larabci yana kaiwa da komowa a cikin waɗannan ne. Sai muka ce to shi kenan tun da haka ne yanzu in na yi haka a karatunmu na jiya wannan mene ne? A haka ne? Wannan fa? Wannan fa? Uku ba bi bu ba bi bu haka ne? Kenan in na dau wannan yanzu haka ne haka a sai na sa mata sukun. Sautin wannan s din sautin ne anan. Wannan na riga na san a ne. Kenan ya zama ya? As as alifin kasira i is alifin damma ya zama us ba eh ba un fata ba bas bas ba un kasira ba un damma bus ta un fata ti wannan menene? Jimin? Jimin ko? Ji. Jis. Ju ko? Ya zama? Mun fahimci me ne a nan duka? Kenan ne haka? Kafin ku faɗi me sautin ba'un? Ba, ba, mun san sautin ba'un. Yanzu alifin fata? A, in yi haɗe da sautin ba'un sai zama? Ab. Ko? Ab. Wannan asalin shi? A. Ab. Alifin kasira? Alifin kasira? I. To in yi haɗu da sautin ba har zuwa? Ib. Ib.
alifin damma in ya hadu da sautin ba'un sai zama ya ub ba'un fata in ya hadu da sautin ba'un sai zama ya bab bib ya zama bub ta'un fata ta'un fata ba'un sukun ta'un fata tab ta'un kasra ba'un sukun ti asali ti ne kana gane wa kana gane wa tip ta'un damma tub ko to baram dan wani abu da wadannan yanzu wannan me muka ce haka ne wannan fa wannan fa haka ne nan muna da nan fa nan fa bab haka ne nan fa Nampa. Haka ne? To yanzu kada wanda ya magana. Me ke nan na rubuta? Na farko fata ne, ta'un fata. Na rufa na ƙarshe. Wannan biyin fade su kawai aha to sai kuma ta ya zama ya ya zama ya ya zama tab ta wannan tab din shine na wadannan guda biyin ta din nan gashi haka ne ya zama tab ta me na rubuta after after me na rubuta alifin kasra alifin kisra alifin kisra ba'un sukun a alifin kisra e sai ba'un sautin ka da ka fadi na farko e kace da an sa ba'un sai zama ib haka ne sai ta'un kasra kisra ti ib ti mala ba'un fata an hada da ba'un sai zama mene ta'un damma ya zama babtu masha Allah mala ba'un kasra an hada da wannan bib ta'un fata ya ha bibta masha Allah ana dan fahimta ka da dalo dalo ga zai sin shin wadannan su ne cigaba da karatun na jiya dalun dalun zalun ra'un zayun zayun sinun shinun dalun zalun ra'un zayun sinun shinun wannan wasu suna cewa zayun amma asalin shi sun kiran shi zayun
in muka dawo muka yi mai haka dalun zalun ra'un zayun sinun shinun bisa ga ka'idar karatun mu na jiya kinaina ya zama da za ra za sa sha wannan ka ce wannan ka ce mai da ko muna da dadun shi ma ana ce mai mene sai su bambance shi da haka wa misali sai wannan suna ce mai za za sai akwai wannan shike da za kai sai sai akwai wannan jiya mun biya shi akwai sinun akwai sadun akwai saun wannan sinun ita ke da sa wannan sadun ita ke da sa wannan saun ita ke da sa haka mantuna wannan wajen babin tajwidi kenan akwai wani bawan Allah jiya da ya same ni kuma naji dadin shawara da yaban yace a karatun da aka fara yana bada shawara in lokaci ya bada dama an gama wannan an iya abin da za a yi to me zai hana a shigo da babin tajwidi saboda waɗannan harufan da suka kamance ce ne ya da juna a bambance mutane su wannan lokaci ne zai bada dama da kuma hadin kai da kuma bada lokaci da aka samu dalun mu biya yanzu gaba ɗaya dalun zalun ra'un zayun sinun shinun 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 da za ra za sa sha da za ra za sa sha da za ra za sa sha a karatun mu na jiya da muka biya mun biya guda bakwai yau kuma za mu hada da guda shida in an hada ya zama 13 abinda zai saurar mana bai wuce kila a ce 14 ko 13 shi ma ba saboda 26 zuwa 27 ne da haka yanzu abinda za mu yi wanda ya iya najiya yanzu ya zai iya hada wancan najiya da na yau najiya da muka yi ga su kamar haka a ba ta sa ja ha ha su ne najiya da muka yi ko in ka daura da wannan sai ka zama kana da dalun zalun ra'un zayun sinun shinun a kalle su da kyau zan goge za a fara rubutawa na yau da muka yi ga sunan wanda ya iya rubuta na jiya to abinda zai daura shine abin nan kaga asalin wadanda muka yi yau fa guda uku ne ka gansu nan akwai wannan akwai wannan akwai wannan sai ka maida su bibbiyu dalun dalun ra'un ra'un sinun sinun ka gani ko ne ka maida shi bibbi ne sai ka bi wannan yana da dugo okay wannan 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 shikenan ka tuno karatunka na jiya na yau iri ɗaya ne ga sunan guda uku ne kawai abinda za ka yi sai ka yi kowanne su biyu kaga da da ra ra sa sa wannan na da dugo wannan na da dugo wannan na da dugo uku shikenan mun fahimta kenan na goge na dau haka in na dauke shi a haka yanzu sai in dauko tun daga najiya dama mun san wannan jiya mun yi bayani shine na farko shi a haka yake shi shi kadai muna da wannan muna da wannan muna da wannan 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 karatun mu anan yake haka ne sai mu zo mu ce to wannan dama shi shi dai ne amma wannan guda uku ce
wannan guda uku ce wannan biyu wannan biyu wannan biyu ma'ana guda uku wannan ma guda uku sai wannan biyu sai wannan ma biyu sai wannan ma biyu wannan na da digo daya wannan biyu wannan uku kaga ya bada ma'ana daya biyu uku daya daya na ƙarshe na ƙarshe na ƙarshe iya karatun mu ne kenan a kalle su da kyau zan goge za a zo a fara rubuta kowa ya kalle su yanda suke ka gane wannan shi shi kadai ne wannan kokala uku ne ga su wannan ma guda uku ne wannan ga su sai wannan ga su nan guda biyu sai ra'un ga su suma sai sinun ga su nan suma ya zama guda nawa goma sha uku goma sha uku kalle su da kyau kada su bace ma idan muna da alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un kha'un zalun ra'un zayun sinun shinun alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un kha'un dalun zalun ra'un zayun sinun shinun alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un kha'un dalun zalun ra'un zayun sinun shinun ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين أكو يا حد تشين لكم bismillah matsalan man nan ba fa nan a kenan ko yanzu ne haka kowa ya san wannan ai ya'un ce ko ya'un an na dauki sautin ya'un ya sai na hada da alifin fata sai ne haka ya zai zama ai saboda sautin ya'un yi ya'un ai anne haka ya zai zama me bambancin wannan anne haka i da kuma wannan wannan sai dai kawai ka ce i i amma an ka ce wannan sai ka ce i saboda abin nan dake gaba i kenan ba anna sa ya'un sai zama mene bai ba'un kasira bi wa alifin fata alifin fata wawun sukun au in na mai da shi don mafa u sai ka ja haka ne so yanzu aikin da zamu yi a gida shine gashi kamar haka alifin fata a alifin kasra i alifin damma u sai mu dauka daga ba'un zaka fara alifin fata sai ka sa ba'un sukun ba'un sukun ba'un sukun kenan wannan sai zama ya alifin fata alifin fata in an hada da sautin ba'un sai zama ya ab ab alifin kasira i in an kara da sautin ba'un sai zama ya ib alifin damma u in ka kara da sautin ba'un ub
daga alifin sai mene ba'un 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 fataha kasira damma ba'un muke hadawa da shi sai ka dada sa ba'un sukun ba'un sukun ba'un sukun ba'un fata da sautin ba'un sai zama ya bab ba'un kasira an hada da sautin ba'un bib ba'un damma an hada da sautin ba'un bub ab bab ib bib ub bub alifun ba'un sai mene ta'un fata ta'un kasira ta'un damma ba'un sukun ba'un sukun ba'un sukun sai zama ya tab tib tub ab bab tab ib bib tib ub bub tub to a karasa su har zuwa inda muka tsaya kenan in za a karasa su har zuwa inda muka tsaya ya zai zama na'am shine nike nufi iya inda muka yau kenan kenan ab bab bab nan mana ab bab tab muna da sa'un jimun ha'un ka'un dalun zalun ra'un zayun sinun shinun ko ne zaka hada shi da ba'un sukun ba'un sukun ba'un sukun ba'un sukun a layin nan fataha a layin nan kasira a layin nan damma waye bai gane ba idan ka hada su kafin ranar asabar ka rubuta su ka iya biya su an ka iya biya su kenan ab bab tab sab jab hab khab dab zab rab zab sab shab ib bib tib sib jib hib kib dib zib rib zib sib shib haka wannan shi ma waye bai gane ba na'am kun gane masha Allah ah shi so daya za a yi kawai eh shi so daya kawai na'am baka gane ba matso nan alifin fata alifin kisra alifin damma dau sinun alifin fata sinun sukun a dan tsaya a sautin da ka biya baka ce ba'un ba alifin fata alifin fata alifin fata a alifin fata a idan na ce alifin fata a sinun sukun sai ka fara fadin alifin din kan tunda ita ce a farko da kace alifin fata me kace a ko in ka hada ta da sinun sai zama as as ka gane cira alifin a wajen ka ji yanda kace as inda ba'un kasa fata sai ka ce ba'un fata farko ya yake ba to in ka hada da sautin sinun din sai zama ba bas cira ba'un mai da shi ta'un ta'un fata ta to kana da sautin s sai zama ta'un fata tas inda jimin zan mai da shi jimin fata ja kana da sautin sai ka ce jas to haka aikin yake kunnan kai saurari me zaka faɗi sai kai amfani da sautin sai ka furta ka fahimta ka fahimta ka fahimta ya'un ya'un eh in ina so rubuta ta tai ta to ba ta din ba tai me zan rubuta da me da menene in nace ta wani sauti ne ta'un tai ya'un a karatu duka kunnan ka shi zai dinga daukan sautin me aka ce wannan shi ya sanya a jami'o'i ko a secondary school zaka gani maganan da suke in malami yana magana sautin zaka saurara kana rubuta me yake faɗi sautin zaka saurara sai ka rubuta me ya faɗi
kamar yanda muka faɗi ba garaje muke so mu yi ba muna so mu bi karatun a hankali yanda duk ya zamto kaso 95 insha Allah mun taho tare ba zai yi kowa ya gane ba dama bayan da za a ce kowa sai ya iya amma da in mun samu kaso 80 90 alhamdulillah bukata ta biya ko dan haka wannan kowa in ya je gida ya kokari yayi kuma kamar yanda nayi muku magana insha Allah rana ita asabar mai zuwa inda zai lafiya rana na gaba kenan zamu ware waɗanda sun dan yi nisa a karatun sai a musu ajin su daban saboda su yi gaba sauran da suke son abu a hankali su muhimmi bi su a hankali insha Allah abu na biyu wani ya same ni ya magana ya ce tunda muna tsayawa mai magana da mu da ku yace dan Allah ayi magana akan wani abu mai muhimmanci arziki Allah ke ba da shi idan aka ce ka bi masu arzikin duniya ka fadi asalin tarihin ya suka yi kudi dayan biyu ne ko dai ta hanyar halal ko ta hanyar haram haka ne waɗanda suka yi kudi ta hanyar haram ko da sun mori kudin a duniya ba su shekara 80 za su mutu ni na san manyan mutane misali anan kasas ku bara misali anan Kaduna in fact wasu manyan sojoji ko ƴan siyasa wallahi kafin su rasu in ka je ka gan sai kai kuka ga kudin iya kudi amma yau ba abin da zai iya musu saboda sun kai wasu shekaru waɗanda ta kansu ma suke yi kudin ba zai iya siyan musu lafiya ba to babban matsalar shine kudin kila ba ta halal aka same su ba gashi za su lahira kuma mutumin da naje gidan shi ba ai sa TV ba nake gani in zai hau gidan sama dole sai an rike shagu da dama amma ya ba biliyan baya amma ba za ta iya ba shi lafiya ba to ashe ka gane kudi ba komai bane kudi suna da iya abin da za su iya yi me yasa nake wannan magana shine akwai an ce ai magana akwai wanda yanzu sun bude ido su ta ko ina sai sun yi kudi wannan Najabiyar da ake yi mu sani cacaci me caca wannan ya kawo kudi wannan ya kawo kudi a hada karshe wanda ya ci ya wawushe kudin sauran kuma ba za a ba su ba shine caca duk abin da zaka kawo in kawo ya kawo su kawo a hada wuri daya a karshe wanda ya nasara a abin shi ya wawushe kudin saura sun fadi su ko sisi shi ake ce macace jama'a inda zaka kawo kudi in kawo ya kawo bayan shekara daya sai a zo kuma a raba tsakanin mu wannan ba caca bane haka suke yi duk wanda ya sa a karshe ko da bai ci ba za a dan dawo mai da wani abu ha to cacace muƙaddar mutun ya sa kudin shi yayi Najabiyar sai yayi kudi da wannan wallahi zaka hadu da Allah manzo Allah ya ce duk jikin da ya sa haram a cikin shi wallahi shirya ko zai je aljanna sai an sa shi a wuta an kona wannan naman tukunna dan haka mu kula ba kowace hanya yake halal yake halal ake yin kudi ba ba kowace hanya bace ya kamata ka kula kai bawa ne Allah ne ya halice ka kuma yace ma zaka nemi kudi to ga hanyoyin da nace ka bi wa ahallallahu albay'a wa harrama arriba Allah ya halatta kasuwanci ciniki famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi fa kasa Allah tana da yalwa mala duk sana'ar da kake so kai ga sana'o'i nan sun fi miliyan na halal me yasa sai kai ta haram din da Allah mu kula da wannan maganar Najabiyar din ba ta da kyau bai kamata a yance abin da ya banta kai ce a maganar da aka yance haddati je yanzu in ka je inda ake yanka akwai wanda zai yanki tukatin bai sanya ma ake cikewa ba zai ba samarin su cike mai shi bai ma sani ba na'am duk zamu zo gare shi da Allah mu fahimci wani abu da Allah mu nemi kudi ta hanya wacce take halal da Allah Allah ya sa mu dace abinda muka biya daidai Allah ya ba mu lada inda muke kuskure Allah ya yafe mana mallan ana jira na ya hakuri wallahi ana jira na kalka ku dinga fahimtar wannan so dan Allah kowa in yaje in kana da tunanin kana jin kunyar karatu ba za ka taba yin karatu ba wallahi wannan karatun duk mutumin da ya tashi yake karatu kaga yana burge ka ko kaje yana karatu kaman yanda ka san wahayi wallahi daga wannan in dai har ka fahimci wannan shine ginshiki daga baya in ka zo kana karatun za ka yi mamakin yanda kake amma wannan shine ake kira fundamental shine basic na karatu duk wanda ya fahimci waɗannan huruf din ya iya hada su duk littafin da ya dauka ko ba a sa ma wannan fata din ba za ka karanta abin da ya saura gare ka shine sanin fassarar kalmomi in ka biya kalma ita me take nufi
wanda kuma a hankali mun tafi zamu kai ga wannan yanzu mun raba alifin bawon gida biyu a sati ɗaya mun yi rabi ina sa rai duk wanda ya zo je ya zo yau zai iya rubuta guda 13 da muka yi kenan ranan asabar inda rai da lafiya zamu yi guda 6 kuma ranan lahadi mu karasa shi kenan mun gama da su mu sai wani lissafin kuma ga wannan ba insha Allah duk wanda zai iya dauko alifin ba'un zuwa yaku ya rubuta shi da ka abokin tafiya ne inda zamu je insha Allah motar zai gane inda ake tafiya.